Ƙungiya wadda shugaban ƙasa Chani ya ɗora wadda ake ce ma Kwaldef, ƙungiya wadda take aiki a wajen manya-manyan ɓarayi tare da ƙananan su wanda suka yi rubda ciki wato da arzikin ƙasa. To yanzu ƙungiya ta fara aiki a wajen ƙananan ɓarayi wanda suka ci miliyoyi, hatta tatso su wato maƙudan kuɗi kimanin kamar miliyar 12. Lokacin da ake zargin su wato sun ci miliyar 15, to yanzu saura miliyar 3. To don haka wannan ƙungiya muna jinjina maki da wannan jan aiki da kika yi a wajen mutane ƙananan ɓarayi wanda suka ci miliyoyi. To yanzu saura manya-manyan ƙusoshin jiga-jigan wanda suka ci miliyarori. To yanzu bincike ya fara yin sama zai tafiya wajen manyan, kawai sai muka ji an ce kwatsam wato ƙungiyar alƙalai ta ce wato za ta tahiya yajin aiki saboda ana mata shigege, ana mata wato riga liman masallaci. To wallahi ku sani, kun ga wa'annan alƙalan namu na Nijar, wallahi ku shiga taitayinku. Irin rashin kunyar da kuka yi ma Baba Tanji a shekarun da suka wuce, kuka riƙe mana ƙasa, kuka hana ta zuwa gaba, kuka hana ta zuwa baya, domin biyan buƙatun masu gidajenku wanda suka ɗora ku a wannan matsayin, kasatan wa'annan manya-manyan masu majistara ɗin nan, wallahi ku shiga hankalinku, kar muke kallon ku. Wato yanzu kun san cewa bincike zai fara tahiya irin wajajen masu gidajenku, wanda su sun ɗora ku a wannan matsayin ne domin ku zo ku musu aiki, idan an tashi shari'a ku zo ku buga sandar ku kare su. Lokacin da suka swata ku ce ba su swata ba, lokacin da suka iba ku ce ba su iba ba. Kwanaki mun ja muku aya, za mu ƙara maimaita muku yanzu. In sun swata suka ce kuka ce ba su swata ba, idan suka yi rubda ciki da arzikin ƙasa kuka ce ba su yi ba, idan kun kare su a nan duniya, in ku fitsararru ne idan kiyama ta zo don Allah ku zo ku kare su. Ha antum ha'ula ijadaltum fil hayati duniya wa man yujadilillahu anhu yawmal qiyamati amman yaqulu alaihi wakila. Idan sun swata a nan duniya kun kare su, sun iba kuka ce basu iba ba, sun ci kuka ce basu ci ba, dan Allah idan kiyama ta tsaya, Allah ya ce ku zo ku ƙara kare su a wannan mambarin naku na ƙarya. Don haka wallahi ku sani ba alƙalai kuke ba yajin aiki wai za ku yi ba. In kuna so ku aje aikin, wallahi wannan binciken sai ya je sama da ƙarfin Allah. Wato manyan da suka ɗora ku irin su Isuhu, irin su Umar, irin su waye, wato kun ga bincike zai yi birye sama a damƙo su kawo arzikin da suka ci na ƙasa, wato shine wato za ku tashi wato ku yi aikin da aka sa ku na kare su. To wallahi ku san da cewa kamawa take alƙalin ma a mai shari'a. Don haka ko ku kanku wallahi ba ku yi ƙarhin doka ba alƙalai kuke ba, ko shugaban ƙasa kuke, wallahi ku san da cewa wallahi doka wallahi tana gaban ku a wajen matsayi. Don haka duk waɗanda suka ci arzikin ƙasa da ikon Allah wa'annan kuɗin sai sun maido su da ƙarfin Allah. Wato kuga ku an naɗa ku, dama mun san 'yan tarayya ne suka naɗa ku, kuma da kuke wannan zamanin kuke wannan shari'ai, to wallahi mu mun san da cewa ku akuya ce da fata kura. 'Yan tarayya ne suka ɗau, daman ku 'yan tarayya ne sai aka ɗauko ku aka ɗora ku. Wato irin abin da Senegal da Cote d'Ivoire suka yi, suka zo suka samu alƙalai suka dinga cire musu rigunan su da ɗaya-ɗaya, suka dinga ɗauko nasu suka ɗora. To shine kuka zo yanzu don rashin kunya kuka ce ai ana muku riga malam masallaci. To wallahi ba riga malam masallaci ba ake muku ba, ko riga malam menene ake muku, wallahi ƙarya kuke. Wannan mutanen da ba kusa a bincika, da ƙarfin Allah sai an bincike su, maciyatan banza maciyatan wai.